Shin me yasa Amurka da Israila suka dage akan sai sun ga bayan Iran? Me yasa suka shafe gwamman shekaru suna sanya mata takunkumai? Suna shirya mata boyayyen hare-hare, kisan gilla, barazanar yaƙi da kuma yada farfaganda akan ta marar karewa. Suna gaya wa duniya cewa saboda tana son mallakar makaman nukiliya ne. Suna cewa saboda tsaron duniya da zaman lafiyar ta ne. Amma a duk lokacin da muka zurfafa kallo, wata boyayyar gaskiya ce da ba sa so duniya ta sani muke gani. A ƙarƙashin kowanne kanin labaransa akwai manufar yada karfin iko, mamaya, ramuwar gayya da sanya tsoro a zukatan duniya domin ci gaba da kwashe arzikin kasashe. Don haka wannan rikici ba wai akan iya takaddamar mallakar makamin nukiliya bane, amma domin fahimtar dalilin da yasa suka kwashe tsawon shekaru 47 har zuwa yau suna kai wa Iran mabambantan hare-hare. Dole mu nazarci wasu dalilai guda 7 waɗanda duk wata azzalumar daula ba za ta kwantar da hankalinta a kansu ba. Na ɗaya shine kwaɗayin tarin arzikin makamashin Iran da kasashen yamma ke yi. Ƙasar Iran na zaune ne akan ɗaya daga cikin manyan arzikin makamashi na duniya, wato tana da ajiyayyen man fetur kimanin ganga biliyan 208.6 baya ga raguwar manyan albarkatu irin su iskar gas. Wannan yasa Iran ta zama ƙasa ta 3 mafi yawan ajiyayyen man fetur a duniya bayan Venezuela a mataki na farko, Saudiya a mataki na 2, sannan sai ita uwar cika bakin wato Amurka a mataki na 9. Arzikin man Iran ita kadai yana wakiltar kusan kaso 12 ne cikin 100 na dukkan ajiyayyen man fetur na duniya, wanda zai iya daukar da tsawon shekaru 170 zuwa 200 masu zuwa ba tare da ya kare ba. Arzikin man fetur din Iran shi kadai ya kai na jimillar kasashen Turai guda 43 bayan an cire Rasha. Don haka wannan kadai ya isa ya zama babbar barazana ga ikon kasashen yamma ga duniya. Sai dalili na biyu, wato fafutukar kwace ikon tafiyar da yankin gabas ta tsakiya, wanda ya hada da hanyoyi, albarkatu, soji, siyasa, tattalin arziki, al'adu da makamantansu. Bayan dimbin arzikin makamashin da Iran take da shi, kuma ta samu kyakkyawan wurin zaman da ya fi kowanne dacewa da ita a matsayinta na mai hamayya a wannan yanki. Ku duba taswira ku gani. Daga arewacin Iran akwai kasashen Asiya ta tsakiya da yankin Caucasus tare da gabar tekun Caspian. Daga yammacinta kuma akwai Iraki. Daga nan sai hanyoyin da suke kaiwa zuwa gabashin tekun Bahar Rum da kuma yankin bakin teku wato Black Sea. Daga kudanci kuma tekun Fasha ne da mashigar Hormuz, wata karamar mashigar teku wadda ake fitar da makamashin kasashen tekun Fasha zuwa kasuwannin duniya, wanda a takaice kashi 20 cikin 100 na man fetur din duniya ke bi ta wannan mashiga. A gabashin Iran kuma akwai Afghanistan da Pakistan waɗanda suke buɗe hanyar zuwa kudancin Asiya da kuma tekun Larabawa wato Arabian Sea. Haka kuma Iran tana da muhimman tashoshin jiragen ruwa kamar tashar Chabahar wacce ke zama kofa da ke hada tekun India da hanyoyin kasuwanci da ke shiga cikin nahiyar. A takaice dai kasancewar Iran a daidai wannan wuri yasa take da muhimmiyar rawar takawa a tsarin makamashi na duniya, saboda komai kankantar tangardar tsaro a kanta na iya girgiza kasuwannin duniya tare da tayar da farashin makamashi cikin kankanin lokaci. Wannan yasa ta zama babban cikas ga kasashen yamma wajen mallake dukkan yammacin Asiya, musamman ma burinsu na fada da manufarsu ta Israila babba, wato Gireta Israel, wadda suka tsara domin mamaye kasashen musulmai masu yawa na wannan yanki. Shi yasa iko, tasiri da kuma tsaron ruwan da ke kewaye da Iran suka zama ɗaya daga cikin manyan batutuwan tattaunawa na siyasar duniya a wannan zamani. Duniya kuma ta kasa karɓe ikon tafiyar da wannan wuri daga hannun Iran har zuwa wannan lokaci. Sai dalili na 3, kare tsarin cinikin makamashin duniya da dalar Amurka wanda suke cewa petrodollar. Domin man fetur wani sashi ne kawai na labarin, ainihin ikon yana cikin kuɗin da ake amfani da su wajen siyan wannan fetiri. Tun daga shekarun 1970 yawancin cinikin man fetur na duniya ana yin sa ne da dalar Amurka. Wannan tsarin da ake kira petrodollar ya karfafa matsayin dalar Amurka tsarin tattalin arzikin duniya, domin a duk lokacin da wata ƙasa ke buƙatar mai a mafi yawan lokuta ba za ta iya siya da kuɗin ƙasar ta ba sai dai da dalar Amurka. Hakan ya tilasta wa ƙasashen duniya mallaka tare da adana dala, wadda ke taimakawa wajen ci gaba da ƙarfafa tattalin arziki da darajar kuɗin Amurka yayin da na wasu ƙasashen ke rugujewa. Wannan yasa ake yawan samun hauhawar farashin kayayyaki a sassan duniya a lokuta mabambanta, yayin da Amurkan ke kwashe riba mai tarin yawa ko da ba a yi kasuwancin da ita ba, amma muddin an yi da wannan kuɗi na ƙasar ta. Ita kuma Iran ta fara kalubalantar wannan tsari tun da dadewa ta hanyar sayar da mai ba tare da amfani da dala ba da kuma karfafa haɗin gwiwa tsakaninta da wasu manyan ƙasashe. Don haka Iran tana barazana ne ga tsarin kuɗin mamaya na duniya da ke tallafawa ikon ƙasashen yamma tare da durƙusar da na raguwar ƙasashe. Shi yasa ƙasashe irin su Venezuela da Iraki a ƙarƙashin Saddam su ma da suka gwada ba a bar su sun kai labari ba, saboda idan wannan tsari ya rushe to wannan daula ta mamaya za ta rasa ɗaya daga cikin manyan makaman yakinta. Sai dalili na 4,
wato kassara tasirin kasashen musulmai domin gurgunta buwayar addinin musulunci a faɗin duniya. Bari mu faɗa wa kanmu wata gaskiya, ko muna so ko ba ma so, Iran tana wakiltar wani abu ne da ke kada hantar tsarin ikon kasashen yamma. Ƙasa da aka gina ta akan tsarin siyasar addinin musulunci wadda ke jaddada adalci ga kowa, yantar da tunanin dan adam, taurin kai da kin sallamawa azzalumai, rayuwa ba tare da cutar da wasu ba da kuma bautar Allahn gaskiya. Waɗannan manufofi hannun riga suka yi da ra'ayoyin yamma domin san ba su dace da tsarin da suke kai a yanzu ba. Al'adar su kazamin wasan siyasa, mamaye kasashe, wariyar launin fata, rayuwar gaba gadi da babu addini a cikinta da kuma kwashe arzikin wasu. Wannan shi yasa Iran ta tsaya musu a makogaro kuma suka kwashe tsawon gomman shekaru suna kitsa mata makirce daban-daban, sanya mata takunkumai, kai mata hare-hare, karkashe mata shugabanni da masana. Amma Iran har yanzu tana tsaye bata faɗi ba, kuma har tana iya taimakon wasu kungiyoyin musuluncin da ke kasashen yankin na yammacin Asiya domin su ma su kare iyakokinsu daga mamayar yamma. Lebanon, Iraki, Yemen, Syria da Palestinu duk sun hada karfi da karfe domin kawo cikas ga manufofi musamman na sahayuniyancin da ke burin kafa Israila babba. Wannan ba wai kawai turjiya bace ba, wannan wata babbar alama ce, alamar da ke nuna cewa za a iya ja da ikon kasashen yamma kuma a tsaya da kafafu. Don haka duk wata nasara ta Iran tana ƙara fito da wata ayar tambaya ce ga duniya ma baki daya. Shin idan Iran za ta iya, mu me yasa ba za mu gwada ba? Wannan kuma babbar barazana ce da ka iya sawa kasashen musulmai su yi wa Amurka bori, gashi sun fita arziki kuma ita take juya su. Sai kuma dalili na biyar shine ramuwar gayyar hamɓarar da karan farautar Amurka da abokan cin mushanta da mutanen Iran suka yi a shekarun baya. Duk waɗannan matsaloli da Iran ke fuskanta tsawon lokaci sun fara samo asali ne daga abin da ya faru a shekarar 1953, a lokacin da Amurka da Birtaniya suka kifar da gwamnatin Iran ta wancan lokaci karkashin jagorancin Firayim Minista Muhammad Musaddiq, sanda yayi kokarin kwace ikon harkokin man fetur na kasar daga hannun kamfanonin waje. Sai suka nada karan farautar su Shah Muhammad Reza Pahlavi a matsayin sabon babban jagoran kasar, wanda ya gudanar da gwamnatin rashawa, sharholiya da kama karya, sannan ya bawa Amurka da abokanta cikakken iko akan arzikin kasar. Amma a shekarar 1979 kusan kafatanin jama'ar Iran ne suka fito suka kifar da gwamnatinsa, suka dawo da Ayatollah Ruhollah Khomeini a matsayin jagoran koli wanda ya dawo da tsarin addinin musulunci a kasar. A shekarar 1989 Allah ya yi wa Ayatollah Ruhollah rasuwa, sai aka zaɓi Ayatollah Ali Khamenei a matsayin sabon jagoran koli na Iran. Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu tsawon shekaru 47 kenan Iran na fuskantar matsin lamba ta ko'ina, duk da nufin ɗaukar fansa da kuma mayar da gwamnatinsu ta amshin shata, amma har yau sun kasa yin nasara a kanta. Dalili na shida, takaddamar mallakar makamin nukiliya, wanda shine aka fi tattauna a kansa daga cikin batutuwan Iran a yau sama da kowanne. Amma bari ku ji wani munafurci da ba sa magana a kansa. A shekarar 1957 Amurka ce ta taimaka wa Iran wajen fara shirin nukiliyar ta lokacin mulkin Shah karan farautar su. Amma bayan juyin juya hali sai suka fara cewa wannan shiri barazana ne ga zaman lafiyar duniya saboda makami ne mafi hadari. Bayan mafi yawan kasashen da suke yi wa Iran wannan yarfasuma sun mallaki tasu nukiliyar sun ajiye kuma basu lalata ba. Iran kuma ta ce ba za ta zuba ido kasashe masu makaman nukiliya su hana ta mallakar abin da suka mallaka ba, kuma koda ta fasa ba za su bar ta zauna lafiya ba. Bayan matsin lambar da ake yi wa Iran ya yi tsanani daga kasashen duniya da dama, a shekara ta 2015 an cimma yarjejeniya da Iran da ake kira da Joint Comprehensive Plan of Action, wato JCPOA, dokar da ta takaita shirin nata daga na makami zuwa na makamashi kadai wanda ake amfani da shi wajen samar da lantarki, magunguna da bincike kadai. Amma daga baya Amurka ta janye daga wannan yarjejeniya a lokacin shugabancin Donald Trump, kuma duk da cewa har zuwa yau babu wata tabbatacciyar hujja da ke nuna cewa Iran ta mallaki wannan makami. Amma wannan shine babban dalilin da Amurka da 'yan uwanta ke yayata wa duniya a matsayin dalilinsa na yakar Iran, duk da cewa har yau basu gabatar da wata hujja gamsasshiya ba. Dalili na bakwai kuma na ƙarshe shine fushin kasashen yamma akan Iran saboda yanda take zubar musu da mutunci da barazanar kawo ƙarshen mamayar su. Saboda duk wannan yanayi da Iran take rayuwa a ciki bata sare ba, ta tsaya tsayin daka tana kare kanta. Ta zuba jari sosai wajen haɓaka fasahohin tsaronta da sojinta. A hankali Iran ta gina manyan makamai ciki har da masu linzami da ke tafiyar nisan zango domin iske abokan gaba, jiragen yaƙi marasa mantuki da kuma fasahar yaƙin yanar gizon da ke kalubalantar fasahohin kasashen da ke cikawa duniya baki ta hanyar farmakar su da lalata su, wadda hakan ke fito da raunin su tare da karya farashin su da darajar su a kasuwannin duniyar da ake fafa da su. Wannan kuma babbar hasara yake jawo wa kasashe irin Amurka, Israila da abokan
cin mushen su domin kerawa da siyar da makamai ga kasashen duniya na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke gina musu tattalin arziki. Iran ta ci gaba da karfafa dangantakarta da manyan kasashen duniya da a yau suke shirin karbe karfin iko daga yamma irin su China da Rasha. Sannan ta ci ga kungiyoyin haɓaka tattalin arziki da haɗin kai irin su BRICS da Shanghai. Wannan kuma shi ya zamo babban dalilin da ya sa Amurka da Israila suka fi son ganin bayan Iran a wannan lokaci. Wato tsoron buɗe kofar sabuwar duniyar da ba Amurka da sauran kasashen yamma bane jagororinta. Kuma wannan dole ne fa sai ta faru domin babu wata daula da ta taba dawwama tana mulki a doron kasa. Haka zalika domin kwace wannan ragama daga hannun Amurka a yau babu abin da bai haulayi ba. Amma irin waɗannan bayanai su ne ba sa so duniya ta dinga sani domin suna kada hantarsa amma mu kuma muke yada su. A bidiyo na gaba ma zan kawo mana dalilan da suka sa ba za su yi nasara akan Iran ba. Ni dai na yi nawa kuma na fita dan haka kuma kada ku kalli wannan bidiyo ku bar waɗannan bayanai ga iya kawunanku. Ku dangwala masa alamar yatsa, ku yada shi sannan ku bayyana ra'ayoyinku a sashin tsokaci da ke kasa domin hakan zai matukar taimakawa wajen ƙara tura bidiyon gaba. Kada ku raina dan wannan aiki da za ku yi domin wannan ba iya aiki bane kawai wata babbar gudunmawa ce da ba za ku iya kamanta tasirin ta ba. Sunana dan Afirka, ni musulmi ne, ni dan Afirka ne kuma ni bakar fata ne. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.